Barka da zuwa Abba Piano Production. Masha Allah. ƴan uwa makallatan mu da duk fadin duniya baki daya. Muna tallata muku Abba Piano Production. Abba Piano Production guri ne wanda ya tare da kayayyakin zamani. Dukkanin nau'in abin da yake cikin studio a cikin Abba Piano Production zaka same shi. Abba Piano Production suna buga waƙar yabo, waƙar soyayya, waƙar siyasa, kai kowace irin nau'in waka ne. In dai ka zo Abba Piano to za a karkada maka ita kuma za su gamsar da kai yanda kake bukata. Ina ƙara gaya maka kai kodawa karkace bukata din gurungun Abba Piano Production suna dauke da mawakan zamani za su baka dukkanin abun da kake bukata kowace irin waka kake bukata to Abba Piano Production suna nan dauke da waɗannan nau'o'in waɗannan mawaka. Abba Piano ba su bar ku a baya ba koda majalisi ne kuke bukata a gidan bikin ku a zo a yi manzon Allah to Abba Piano Production akwai sha'irai mabambanta suna nan har ma da mai zamani sabanta shi Alhaji Idris Shehu Gombada dan Idi shi ma bashi da gurin da yake aiki in ba ina ba Abba Piano Production Rabi Sallu ala Muhammad a cikin Abba Piano Production anan ne inda kayataccen nan fitaccen sha'irin nan mai yabon Annabi tare da iyalan gidansa Alhaji Kamal Neman Didi Fage yake gabatar da ayyukan sa bara ku ji kadan daga ciki Malam Kamal Fage iyayen aljanna ne wa dadawa in dai Allah ya kona mahaifa na shugaba mu Musulunci ba bai amsa suna ba Na koma Kirista ko Juda ba Musulmi ba Na koma Sunday ko Monday ba wai kamalin ba Manufa daya Gani da ku gaba daya manufa daya Ku yi subscribing din mu Shiryu-shiryu Are you doing?
channel.